featuring AK. Alkawari ne daga Allah komai ya nufe ka fashi za kai yau. RN crew. Mutu yaushe mun riga da mun gano mutane, wayansu ba su da amana ko dai. Guru wasu yau su dai su ganka a zaune, da Allah mu gane duniya gaba gidan zama ne ba. Yesu ba su kwani sai cizon bayan ka so mutu ya gobe ko ya maka shari. Haka na shuwai suna ta ce ku ce a kaina, saboda na sa kaina har kan fikira. To ku sani waka sai mai ilimi ke yin ta. Suna gayi gidan mu wai na sa kaina harka na wake-wake. Yan uwan mu kai tsaye sai so ka kira wani. Suna gaya mini wai sun ji ta kaina, ba ni neman kuɗi sai dai wake-wake. Alkawari ne daga Allah komai ya nufe ka fashi za kai yau. Na adam mugu na je yamma har kudu, na haura saman tudu baya na suke gudu, nasu za su kirbuda na wani suke fada. Na riga da na fada ni halak nake bida, gara ma ku barrada kan abu ya zan fada. Ni ne bani tambada, bani shaye-shaye, bani dauke-dauke, safiya da rana zani bar gidana, neman na kaina gudun talauci, kara mutunci. Suna ta gurin su gan mukunci cikin talauci. Yan uba ku gane biri mutum ne ko aka mane, ban zo gare ka na ce ka bani. Ka bakinka fatan kairi ko sharri kanka ya koma, ba yau na soma ko a alama, ba ni na dama zan jura fama, neman na kaina na ɗau gumina. Alkawari ne daga Allah komai ya nufe ka fashi za kai yau. Alkawari ne daga Allah komai ya nufe ka fashi za kai yau. Yeah man mix. Roxy Beat.